اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwana ɗalibai mata na wannan makaranta mai albarka insha Allah Al-Qawareer Academy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa neman ilimi ga mace abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwarta da addininta, saboda addini da rayuwa ba sa inganta sai da ilimi. Haka samun tsira da rabauta a duniya da lahira duka sun ginu ne akan ilimi mai amfani da kuma kyakkyawan aiki. Babban abin da yake bayyana muhimmancin neman ilimi shine falalar ilimin kansa, da falalar nemansa, da falalar ma'abotansa. Saboda babu aiki mafi falala cikin ayyukan ibada bayan farillai kamar neman ilimi da shagaltuwa da shi. Akwai abubuwa masu yawa da suke nuna falalar ilimi da falalar nemansa. Daga ciki, na farko, Allah maɗaukakin sarki ya kafa shaida da shaidar masu ilimi a kan lamari mai girma, inda ya ce, Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ma'ana, Allah maɗaukakin sarki ya shaida lallai babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi, haka mala'iku ma sun shaida, haka ma'abota ilimi ma sun shaida da haka, kuma suna tsaye da adalci a cikin wannan shaida ɗin. Abin da zai nuna maka falalar ilimi a cikin wannan aya abubuwa ne guda uku, ga su kamar haka. Na farko, Allah ya kafa shaida da shaidar masu ilimi su kaɗai banda sauran mutane. Wannan yana nuni ga falalar masu ilimi. Na biyu, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa shaidarsu tare da shaidarsa da kuma shaidar mala'iku. Abu na uku, Allah ya yi shaida da su akan abin shaida mafi girma da ɗaukaka, wato shine tauhidi, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da bauta. Saboda abu mafi girma da ɗaukaka, manyan halittu da shugabanni a cikinsu ne suke yin shaida a kansa. Shi yasa, saboda girman tauhidi, yasa Allah maɗaukakin sarki ya kafa shaida da shaidan masu ilimi, saboda girmansu da falalansu a cikin halittu. Abu na biyu da yake nuna falalar ilimi da nemansa, Allah maɗaukaki ya kore daidaito tsakanin masu ilimi da marasa ilimi, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ma'anar ayan, masu ilimi ba za su taɓa daidaita da marasa ilimi ba. Allah ya yi haka kamar yadda ya kore daidaito tsakanin ‘yan aljanna da ‘yan wuta, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul fa'izun. Saboda haka, za mu fahimci cewa su ma masu ilimi su ne masu rabauta. Abu na uku, Allah maɗaukaki ya sanya jahilai tamkar makafi suke, waɗanda ba sa gani. Allah ya ce, Afa mai ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Ma'ana, Allah maɗaukakin sarki a wannan aya ya nuna mana cewa mutane kashi biyu suke. Akwai masu ilimi da kuma makafi, wato su ne marasa ilimi. Wannan yana nuna mana muhimmancin ilimi da ma'abotansa. Abu na hudu, Allah maɗaukaki ya keɓance masu ilimi da imani, ya ɗaukaka darajarsu inda ya ce, Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mana Allah maɗaukakin sarki
yana ɗaga darajojin waɗanda suka yi imani a cikinku da waɗanda Allah ya ba su ilimi, Allah yana ɗaga darajojinsu. Al'imam Ibn al-Qayyim yake cewa ilimi yana ɗaukaka ma'abocinsa a duniya da lahira, ɗaukakawar da mulki da dukiya ko waninsu ba sa yi wa ma'abotansu. Shi ilimi yana ƙara wa bawa maras ‘yanci, mutumin da ya zama bawa ne, wanda ba shi da ‘yanci, yana ƙara masa ɗaukaka har ya kai shi matsayin zama wuri ɗaya tare da masu mulki. Babu mai yin wannan sai ilimi. Abu na biyar da yake nuna falala da muhimmancin neman ilimi, Allah maɗaukakin sarki ya keɓance masu ilimi, ya ce su ne kaɗai masu jin tsoronsa, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. A cikin wannan aya sai Allah maɗaukakin sarki ya taƙaice jin tsoron Allah ga masu ilimi su kaɗai. Wannan yana nuna mana wato girman masu ilimi da ilimin kansa da muhimmancin nemansa. Abu na shida, Allah ya shaida mana cewa duk wanda ya bashi ilimi to haƙiƙa ya bashi alheri mai yawan gaske, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce, yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah shi yake bada hikima ga wanda yake so. Lallai duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi hikima to lallai ya bashi alkhairi mai yawa. Hikima ita ce dacewa da gaskiya da aiki da ita. Wannan kuwa yana kasancewa ne ta hanyar ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufe shi da alkhairi to zai fahimtar da shi, ya bashi ilimin addini. Zai bashi ilimin addini ya fahimtar da shi, ya bashi ilimi ya fahimtar da shi addini. Wannan hadisi yana nuni ga cewa duk wanda Allah bai fahimtar da shi ilimin addini ba, saboda bai nemi ilimin ba, to lallai Allah bai nufe shi da alheri ba. Wanda kuma Allah ya nufe shi da samun alheri, to zai fahimtar da shi ilimin addini, ta yadda Allah zai hore masa hanyar neman ilimi, sai ya samu ilimin, sai zama ya samu alkhairi mai yawa. Abu na bakwai da yake nuna mana fallar ilimi, wanda yake nuna mana wato muhimmancin nemansa, lallai Allah ya zargi jahilci da jahilai a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Don haka ya ke uwa, karki yadda ki zama cikin jahilai. Daga ciki Allah maɗaukakin sarki yake cewa, fala takunanna minal jahilin. Karka zama cikin jahilai. A wani waje kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa a'ridu anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai. Haka Allah maɗaukakin sarki ya hakaito mana daga Annabi Musa alaihi salam, inda yake neman tsarin Allah daga zama cikin jahilai, inda yake cewa, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Haka Allah maɗaukakin sarki ya yi wa'azi ga Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce masa, inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Allah yana wa'azi wa Annabi Nuhu kar ya zama cikin jahilai. A wani wajen Allah maɗaukakin sarki yana yaban bayansa na ƙwarai, sai yake bayanin siffansu. Daga cikin siffofinsu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai sun yi masu magana ta wauta ta jahilci, sai su ce mu zaman lafiya muke nema, salama muke nema. Haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idha sami'ul lagwa a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Duk dai wannan yana nuna mana sifa ce ta bayin Allah na ƙwarai, shine ba sa haɗa hanya da jahilai, saboda munin jahilci da kuma wato rashin albarkan ma'abotansa. Duka waɗannan ayoyi suna nuni ne
ga munin jahilci a wajen Allah maɗaukakin sarki, da kuma yadda yake ƙinsa, yake ƙin ma'abotansa, da kuma yadda jahilcin ya zama abun ƙi a wajen mutane, har ya kai ga hatta su ma jahilan kansu ƙyaman jahilcin suke yi. Mutum jahili ne, amma za ka samu baya so a ce masa shi jahili ne. Duk wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana munin jahilci tare da muhimmancin neman ilimi da falalarsa. Abu na 8 da yake nuna mana muhimmancin ilimi da nemansa, akwai hadisai da yawa da suka zo suna bayani akan falalan neman ilimi. Daga ciki akwai hadisin Abu Darda, Allah ya yarda da shi, wanda yake ba mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kama wata hanya ta neman ilimi, to lallai Allah maɗaukakin sarki zai buɗa masa hanya ta zuwa aljanna, kuma lallai mala'iku suna ajiye fuka-fukansu ga mai neman ilimi saboda yarda da abin da yake nema. Lallai Allah maɗaukakin sarki, lallai wato waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasa, har kifaye a cikin ruwa sun kasance suna neman gafara ga mai neman ilimi. Kuma lallai falalan malami mai ilimi, girman falalansa akan mai ibada ba tare da ilimi ba, kamar wato falalan wata ne a daren 14 akan falalansa akan sauran taurari. Kuma lallai malamai su ne magada annabawa. Annabawan nan fa ba su gadar da zinari da azurfa ba, ilimi suka gadar. Lallai duk wanda ya kama hanyar ilimi, to Allah hakika ya samu wato babban rabo. Wannan hadisi ya tabbata, Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah ne suka rawaito shi. Daga cikin hadisai da suke bayanin falalan neman ilimi, akwai hadisin Safwan bin Assal, yake cewa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same shi yana masallaci a kishingide, sai yake ce masa, ya manzon Allah, na zo wajenka ne neman ilimi. Sai manzon Allah yake cewa, maraba da ɗalibin ilimi mai neman ilimi. Lallai mai neman ilimi, mala'iku suna kewaye shi, suna yi masa inuwa da fuka-fukansu, sa'an nan sashensu ya hau kan sashe har sai sun isa sama ta kusa da duniya. Saboda mi? Saboda nuna soyayya ga abin da yake nema na ilimi. Wannan hadisi Al-Maqdisi ya fitar da shi cikin Al-Ahadith Al-Mukhtara. Hadisi ne wanda ya tabbata. To waɗannan hadisai suna nuna mana falalar wato neman ilimi. Abu na 9 da yake nuna mana muhimmancin ilimi da nemansa, wato akwai hadisi da ya zo yake bayanin falalar koyon ilimin Alƙur'ani da karantar da shi. Ya zo a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Usman radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Wannan yana nuna mana falalar neman ilimi. Haka abu na 10, ya tabbata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ɗaukar ilimi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi a cikin Sahihul Bukhari, yayi babi yace, hal yuj'alu lin-nisa'i yawmun ala hida fil ilm. Wato shin za a iya ware ma mata wata rana ta musamman don koya musu ilimi? Sai ya koro hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, inda yake cewa mata suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza fa sun rinjaye mu a kanka, don haka muna so ka sanya mana wata rana daga gare ka, don ka mu rinka zuwa kana yi mana wa'azi, kana karantar da mu, ko ka sanya mana wata rana da za mu zo muna ɗaukan ilimi. Haka kuwa aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu wata rana, ya zo ya haɗu da su, ya karantar da su, ya musu ilimi, ya karantar da su ilimi. Daga cikin abin da ya gaya musu,
babu wata matar da ‘ya'yanta guda uku za su rasu face sai sun kasance mata hijabi daga wuta. Wata mata ta ce ko da guda biyu ne, manzo Allah ce ko da guda biyu ne. Wannan yana nuna mana ashe ba a bar mata a baya ba wajen neman ilimi. Haka akwai hadisi da ya tabbata, hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda al-Imam Muslim da waninsa suka ruwaito. Wata mata cikin al-Ansar, matan Madina, ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ake wankan tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata bayanin yadda ake wankan tsarki din. To akwai abin da bata gane ba, sai ta sake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara mata bayani. To ƙarshe dai Aisha ne ta ƙarisa mata bayani. To anan sai Aisha take cewa a ƙarshen hadisin, ni'man nisa'ul ansari lam yakun yamna'hunna al-haya'u an yatafaqqahna fi ad-din. Mana madalla da matan al-ansar, mutanen garin Madina, wato ba su kasance kunya yana hana su wato neman fiqhu da neman ilimi a cikin addini ba. Wannan yana nuna mana lallai bai kamata a bar mata a baya a harkar neman ilimi ba. Abu na 11 da yake nuna mana muhimmancin neman ilimi, ko kuma ƙarin bayani akan wannan abin da ya gabata, wannan yasa aka samu manyan malamai cikin mata, musamman matan annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma na Aisha radiyallahu anha ta kasance tana cikin sahabbai guda 7 waɗanda suka fi ruwaito ilimin annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mata, ku yi ɗamarar neman ilimi. Da ilimi ake yin kyakkyawan zaman gidan miji, a ji daɗin zaman aure. Da ilimi ake yin tarbiyyan ‘ya'ya. Da ilimi ake yin kasuwanci mai inganci, a samu arziki da riba mai albarka. Da ilimi ake yin ibada mai inganci karɓaɓɓiya. Da ilimi ake samun ɗaukakar duniya da lahira. Da ilimi ake samun tsira da shiga gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya sanya